Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka a sake kasancewa da ku a cikin sabon darasin Nahwul Wadih. Idan ba ku manta ba a darasin da ya gabata mun yi magana akan fi'ili mudari'i inda muka ce akwai haruffan fi'ili mudari'i wato harful mudari'a guda hudu, wato alifun da nunun da kuma ya'un da ta'un. Waɗannan haruffan su ne ake amfani da su a kowace kalma a saka ta domin a mayar da ita fi'ili mudari'i. Insha Allah za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya mai bayanin su. Daga farko za mu ɗauki alifun, wanda shi alifun akan yi amfani da shi ma a farkon kalma sai a mayar da wannan kalmar fi'ili mudari'i. Amma alifun ana amfani ne da shi misali ga ni da nake magana. Misali ina so in ce ina cin abinci, to kalmar idan ina so in mayar da ita fi'ili mudari'i to zan yi amfani da alifun a farkon kalma. Misali idan na ce shurbul ma shan ruwa, idan ina so in ce ina shan ruwa sai in ƙara alifun a farkon kalmar, wato daga cikin harfin mudari'a sai in mai da ita ashrabul ma, ina shan ruwa. Kun ga na ƙara alifin a farkon kalma na mai da ita fi'ili mudari'i. Idan na ce akalu ta'am, cin abinci, idan ina so in mai da shi ina cin abinci sai in ƙara alifin in ce akulu ta'am, ina cin abinci. A takaice haka ake amfani da wannan a harful mudari'a, sai a ƙara a farkon kalma sai a haɗa da wannan kalmar kamar dai alifun yadda muka ƙara shi a cikin waɗannan kalmomin. Ta haka za ka yi amfani da shi, amma ka sani alifun ana amfani da shi ga kai da kake yin magana idan kana so ka ce kana yin wani abu. Amma idan wani ne yake yi to akwai kalmar da za ka yi amfani da ita. Kalma ta biyu za mu yi amfani da ita ko kuma za mu bayani akan ta ita ce nunun. Nunun ɗaya ce daga cikin harful mudari'a guda hudu, kuma ita nunun ana yin amfani da ita ga jam'i. Misali idan za mu ce mu taro muna yin abu, gashi nan misali idan muka ce na akulu ta'am muna cin abinci, nashrabul ma muna shan ruwa, duk zaka ga nunun an fara da ita a farkon kalma. Ko kuma nazhaba ila suq, muna zuwa kasuwa, idan ka duba za ka ga cewa duka an fara da nunun. Na qara'ul kitaba, muna karatun littafi. Sa'annan natawadda'u wa nusalli, muna yin alwala muna sallah, duka za ka ga an fara da nunun. Sa'annan nuhibbu ikhwanana, muna son ƴan uwanmu, duka za ka ga farkon kowace kalma an fara da nunun. To wannan nunun ita ce nunun ta harful mudari'a wadda ake ƙarawa a farkon kalma sai ta bada ma'ana ta mudari'i amma kuma na jam'i. Kalma ta gaba